madalla ɗan makaranta na kan shiri na rayuwar makaranta. Rayuwar makaranta shiri ne kyau, alhamdulillah, sai dai mu gode ubangiji, mu ƙara gode mai haka yana gode musu, sai dai mu ƙara gode ubangiji, amma kuma dan yi wani abu wanda mu je yi. To a bar shi a kama da wannan shiri na rayuwar makaranta. Yanzu ba shi da magana, kawai dariya ne a bakin sa. To ga Salah, shugaban 'yan iska na cikin wannan shiri. Sunana da farko dai sunana Muhammad Sani Adam, amma a area ana yawan ce mun Salah. A group na rawa kuma da Jagar, a rayuwar makaranta kuma dan iska. Na gode. suna da tsaye, me zaki iya cewa game da wannan aiki da ake ce game da wannan aikin? Ku kalle mu. cewa game da wannan aiki mu dai mu ɗan yasuwa ne, amma kuma kowa rashin mutunci da rashin bi a cikin magana. To kun je ajin su Salah ce fa. Kuma na bi ta kyau, ku duba mun ban bi ta kyau ba. Me za ka ce gashi abokin Shela ne su ne iskan wannan shiri. Kaga wannan na farko hi dan iska ne. Bai kamata ya dubo ga gidan wannan, bai kamata ya A ai rayuwar makaranta ake. Kuma school life kenan ai. I want to go and take my trouser. That's Okay. why I see you are taking a picture. ba kai wannan makarantar gwamnati ba ne ba guda da ya tsakar ya faɗakar, gaskiya ina nuna farin ciki. Ku kamar to ake ce So I yaji. Gama a cikin wannan shiri na rayuwar makaranta mun zo nan da al'umma ne, kowa da kowa ana can a sama ana location ga shi yanzu haka jama'a suna ta yawo, ga wani can ma a bayi school na kamun shi su gani rayuwar makaranta. Ga wasu nan, ga wata nan ta zauna tana tagumi ka ganta can. Ga wasu nan ma a can daga can haka. Sun zauna. An dan tafi kai an ma magana ka kasa cewa komai. Da haka muka karkare wannan shiri namu, sai ku tara muna fara sakin sa, ku kasance da mu a cikin